daga Burkina Faso da Kaftin Ibrahim Traore ya yi bayani tare da 'yan jarida suna tambayin shi yana amsawa tsawon kusan awa 1 da minti 40 da wani abu. A ciki ya yi juz'in demokrasiya da ya magana ya ce ban mu buƙatar demokrasiya mu manta da ita. Sai mutane suka ɗauki wannan juz'in kawai daga cikin awa 1 da kusan minti 40 da wani abu. Gaskiyan abun da Kaftin Ibrahim Traore ya ce, demokrasi irin wanda ake yin ta a yanzu nan, irin wanda kuma muka ganta a ƙasashenmu, demokrasi da take kashe mutane, demokrasi mai ɓata likitoci, mai ɓata karatu, demokrasi wanda bata kamawa don a gina ƙasa, demokrasi ta babbanci. Ibrahim Traore ya ce irin wannan demokrasin ban mu buƙatanta. Ibrahim Traore ya ce wannan demokrasi ce an sa mana, an kawo mana don a bar mu kullum cikin wuya da wahala da talauci. Ya ce inda har kullum za a rika magana da irin wannan demokrasin to su dai kam kawai zan mu manta, ya ce da demokrasi tun da ba tamu bace, ba abun yi bane. Wannan a kaɗan cikin abun da ya faɗi ne, amma mutane kullum maƙiyinka ko rawa kai suka ce cikin ruwa sai ya ce ka tada mushi kora. Shine abin da ya faru da hidabi dogo mai muhimmanci na Kaftin Ibrahim Traore, har inda ya yi maganan Muhammad Bazoum da Union European. Aka tambaye shi shishigin da Union European suke ma Niger wa a saki amma Muhammad Bazoum. Ibrahim Traore ya yi tambaya ɗaya ya ce wai dan Allah Bazoum kenan ɗan Niger ne ko kuma ɗan European ne? Ya ce Union European su hito kiriri su gaya mana. Muhammad Bazoum in ɗan Niger ne su bar Niger ta diba al'amarin shi, ta yi harkokinta a cikin gida tare da 'yan Niger. In kuma European ne ya zo ne missionaire, ma'aikaci na turawa a cikin Niger, ya ce shi ma a gaya mana. Ibrahim Traore matashi amma kuma fasaha da hikima ta magana, gaskiya dai kam mutum ne Allah ya bashi wannan baiwan. Dogon bayani na Ibrahim Traore yana nan a cikin shankin su RTB ko kuma a cikin shugaban ƙasa na Burkina Faso. Kuna iya zuwa ku saurara kafin mu samu lokaci mu zo mu yi muku bayanin shi insha Allah. Zancen Human Rights Watch, amma ƙungiyar kula da haƙƙin bil'adama. Kwana biyu nan abin da suka taso sun taso ma ƙasar Burkina Faso da Mali. Wai cikin wani rahoto suka ce sojawa na Burkina da sojawan Mali a Burkina ko a Mali sun kashe mutane fiye da 'yan ta'adda suka kashe. Ku saurara fa. Suka ce hamma a cikin wa'innan ƙasashen sojawan Burkina Faso tare da haɗin kan 'yan ta'adda suna kashe 'yan farar hula mutane. Ta yaya ne mutum zai yarda da irin wannan abu? Wannan ƙungiyoyin kamar yadda muka sani ƙungiyoyi ne wanda suke aiki da turawa, yanda ake so a ɓata ma suna haka suke. Har duka cikin wannan bumabuman da ake ma Iran suka yi to suke nuna kamar Iran wai ita ce mai kashe mutane. Idan kuna tuna ita wannan Human Rights Watch cikin wannan ƙungiyar su ne suka ce kahin yaƙin na Iran wai a zanga-zanga da aka yi wai so hukumar Iran ta kashe mutum 30,000 wani kuma su ce mutum 40,000 a cikin 'yan satuttuka kawai na zanga-zanga. Abin da yanzu kuma wai bayan wata guda da yaƙi suka ce bumabuman Amurka nan duka da muka gani tana zuba ma Iran wai sun kashe mutum 2,000 da wani abu. Ƙarya ce suke yi. Ni anan kiran da nake hukumar mu lokaci ne na cewa mu tsaye da wa'annan ƙungiyoyin. Rwanda da Human Rights nan suke yi musu shirme, suke yi musu irin wannan sakarcin. Koransu suka yi gaba ɗaya daga Rwanda tunda bayanai ne suke tattarwa, karasa daga ina ma ne suke tattarwa, suna zuwa suna saidawa suna yaɗawa. Kuma irin wa'annan bayanan idan ba mu lura ba dole mu sani wa'annan bayanan su ne suke sawa masu so su zo su investir, masu so su sa hannun jari a cikin kasashen mu sai su karanta wannan abun su ki zuwa, tunda turawa ne an yi musu lavage de cerveau, an wanke musu kwakwalwansu da cewa su yarda da irin wannan labarin, yarda suke. Sai ka gani tourism ba su zuwa, masu zuwa su sa hannun jari ba su zuwa, sai dai ɗan kaɗan wanda suka yi taurin kai. Niger da IS lokaci ne da tseda wannan Human Rights cikin kai mu kai ma karansu idan zan mu iya. Madagascar su kuma suka ce sun tseda wani yunkurin juyin mulki da aka so a yi a Madagascar, wanda har aka so a kashe shi da kanshi shugaban ƙasar nasu sojin da ya zo wasu 'yan watanni da ya wuce kamar yadda kuka sani. A cikin rahotanni har suka ce an kama mutane kusan guda 13 har a cikinsu akwai wasu manyan sojawa. Menene yake faruwa dai Allahu alam. Amma in uwa ku diba tun da wannan bawan Allah ya je ya sa kanshi a Faransa, yanzu harkokin shi duka suka ɓace mishi, ya je ya rushe hukuma, ya kafa sabuwar hukuma wanda shi da ya ce ya zo ne don matasa kuma babu matasa. Yanzu gashi wata sabuwa kuma ta ɓarke na cewa an so a yi mishi juyin mulki. Fatan dai alheri ga duka.